in ba da macin a dawo min da murfin tanki. Baba, ciya ma Ibrahim Kesha ya yi kuɗi da gungun ɗin nan. Da baibayin tsimma. Ku tsagari kayan wannan, ku ɗauki kayan wannan, ruwa wannan gaskiya ba ta gaban. Ni fa renin wayo. Idan ba ni zan yi ba, to ba na so a yi mishi. Ya za in sai wannan mashin lafiyayye gwangwan ne. In robobin ne baka so za mu balle su. Ga aluminium. Kai, ni da kai ina tsoron kaina da kaina. Na rage da Allah. Yanzu ma na daga ma kafa na kyale ka. It is a new extent and new significance. The legacy is not gonna astray. The role of Rabilu Musa and Ibro during his moment cannot be skipped in a hostel. Now, his blood son, a young and charming fresh entertainer, has risen. He is Hanafi Rabilu Musa. Ai in dai ka bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaka samu tsira a gun Allah. Yaksan gaya sunana ni ko ku kiro da magajin kulu. Ni ne Hanafi dan Ibro magajin baba na girma Marya. Wasa farin girki da kadan za a yi tari. Mai neman albarka sai ya bi iyayensa. Mai abu faɗi tilas ya faɗa shi ne tsari. Haka ne? Masha Allah, mu jaza yawa gashi nan kasan. Kai lokaci kenan zamani da shi za mu tafi. Gaskiyar zance dandano kamar ta takwashi. Ga gyaɗa ta mai bawo mai siye sai ya kawo. Annabi ne na dan Ibro san ba daraja kaya na aro. San gaye ni ne na fito. Kai gaba dai, kai gaba dai, kai gaba dai, kai gaba dai. Kun ganni magajin kulu. Mutum biyar a ƙasar nan suka hana mutum komai. Kai da ka san da su amma kabar mu muke shan wannan wahalar. Kai ina fita nan na san wani bawan Allah ya gama ya kuɗi. The second actor with thumbprint of legacy is Salisu Ismail, Magajin KULU. Salisu is an extraordinary variety of the late KULU. Salisu, a modern comic, and the likeness as KULU. Yakson, ni da ya ce bani. Ko bai san yanayin da ake shiga. Also, Yusuf Abubakar Yakson Guy is another crucial comedian who is a great proponent, a stunning actor who takes advantage of a significant role. Yakson is among the best of the best. Yakson is among the best of the best. Da baibayin tsimma. Komai lokaci ne, dai har da rai rayuwa. Allah ne da iko, daga matsayi yana samuwa. Mai nema ya samu, tashi babu sadamu. Allah jikan mahaifinka dan Ibro uban tafiya. Amin Allah. Da baibayin tsimma. Executive producer Salisu Ismail, producer Yusuf Abubakar, and directed by Ibrahim Lana. Ita dubu ruwa cikin kyau. Kai da Allah gafara na. Kai wannan da aka saka mata. Ku dinga jan mashin din nan muna ja haka kai. Har riga ka gaba da. Da baibayin tsimma. Watch